Yaya, zo in aike ka mana. Ni? Kai, zo in aike ka. Kai wannan yaron tsabagen kare na ma ni za ka aika? Ba zan aike ka ba. Ni za ka aika? Ba zan aike ka ba. Wato kare na a gidan nan Me kenan. kake mana a gidan? Takalmi na nake so ka kai mu wurin shushana za ka ce mun ba zan aike ka ba. Ni din? Aiki zan fita ba. Ni za ka aika? To in ba ka kai mun ba zai kai mu. Ya kuje ku fice daga mana hankali a cikin gidan nan fa wancan me yake faruwa? Baba ka duba yaron nan wai dan ya girme ni shine na aike shi ya kai mun takalmi na wurin shushana wai shine bare kai ba dan shi yayan. Me yake mana a gidan? Baba ka duba wannan yaron wai ni zai aika? Saboda ya rena na a gidan nan. Ba. Ake ta wani yaji kamar kai zo nan. Yaji ka kai mata takalmi wajen shana shi ne ka ce me? Ba za ka ce ba? Haba baba, ko ba na wani abu a gidan nan ni ba yayan shi bane baba. A to za mu je girma. Ni za ka na da mu so girma. Idan ka je ka zo zan tura ni tankin kalan wasu. Sai ka je ka gano kan shi gobe. Zan je aiki. Ko ba ka je wani? Sai ka gani. Za ka raga mana hankali bari shi gwan kwaso ma. Haba baba kayana kuma ai bata kai ga haka ba baba. Shine abu. A bari je kwaso. Zan kai mai wankin takalmin a kawo baba.